Sharif on the beat. Ka ci duwa ai sai ceto kwaya guda talkake a Uban gidan mai gida MYC Murtala Sulan Garo komanda. Ka ci dubu ai sai ceto kwaya guda talkake a Uban gidan mai gida MYC Murtala Sulan Garo komanda. Kamu jirgin annabi Nuhu babu kai tata ne. Mun tsaya cak muna ta jira muna ta dakon ina ka tsaya. Ba mu hauka da hauma mu muna nan a inda kake. Dan muke zuwa za mu fake Murtala Sulan Garo komanda. Dadi Yusuf Ciranci wani shi kake baya ba kowa wanda baya nan sai ya samu. Ko a yau har da gobe da jibi ba mu shayin a bashi ka san mu. In ka bashi ma sai ya kara yake bindigan mu ya ba mu. Tafiyar da ba kai ba mu a ko ina muke za mu faɗa. Ko a baki na kura ne bai hanawa mu fara gyada. Bishiya ta kanya da yaro waye ce a ce karya kada. Inda kwai shi mun karyata da. Dan mutane na Garo mu kai muke so ka ja mu gaba. Ko ina ta fada a gunmu inda kai gurin musha ne. Dan gidan mutanen kirki tafiya da kai riba ne. Ambace ka ba mu tafiyar ka hakan ga mu suka ne. Ga masu tsalle da tsallaka titi zo gare shi ku barka ne. Tuwo na girma kusan da sani miyarsa dai nama ne. Uban gidan fita kunya zanin fita kunya mai gidadi Yusuf MYC ya ce mu gaishe oga. Wa yake son ganin baccinsa kuce bai shirya ba. Ya tsaya kyam ka kauye da ke oga kin garman mu. Gwamnatin jirage ku ake oga addan garama. Masu kallo ku kalla ku gani ba ta baba. Ko da kallo ido ya san Cuba ba ta baba. Ja mu komanda mun aje makamai a gaban kamu mu mun yi saranda. Gidadi me yi ya faɗa ya cika halinka ya gada. Shi yasa kafata a kafar ka take duk inda ka dosa. Zo ka ja mu mun bi ka mu haura gada fatan da muke ma. Inda kai babu fadawa harkar layin kan danja. Inda kai babu fadawa harkar layin kan danja. Ka ci dubu ai sai ceto kwaya guda talkake a Uban gidan mai gida MYC Murtala Sulan Garo komanda. Ka ci dubu ai sai ceto kwaya guda talkake a Uban gidan mai gida MYC Murtala Sulan Garo komanda.